da ya tanadi farautar ɗan ta'adda a yankin dama na kogin Isa ko kogin Kwara, inda a baya-bayan nan daga nan ne ɗan ta'adda suke kitso jerin hare-haren da suka zafafa a yankin, wanda har suka fara barazana ga birnin Yamai da kewayensa. Wannan farmaki wanda rundunar sojan ƙasar ta Nijar ta kaddamar ta sama da kuma ta ƙasa ta ce ya ba ta damar halaka ƴan ta'adda sama da 50 a yankin Kolo-Kolo na jihar Talabiri, ta shikkata da dama daga cikin ƴan ta'addar, ta kuma kama wasu daga cikinsu a hannu. Kazalika wannan farmaki ya baiwa sojojin ƙasar ta Nijar damar tarwatsa ababe masu fashewa kimanin 30 da kama tarin baburra da makamai da harsasai da na'urorin sadarwa na ƴan ta'adda. Da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Abdullahi Haruna Maiga, shugaban kungiyar fafutukar kare haƙƙin jama'a a jihar Talabiri, ya ce lallai sojojin Nijar sun cancanci yabo. Da farin ciki ne mun ji wannan labari, saboda mun san sojawa suna bakin kokarinsu kuma suna rage musu ƙarfi sosai, amma mun san sai a hankali. Amma hannun dama ga Isa wajen goruwar wajen teran nan, wallahi akwai tashin hankali. Wallahi zan ce maka, jiya ma a komin na mehanna sun kashe wajen mutum 8, sun tayi da dabbobi minadmin. Muna so su kai ƙarfinsu can a kafa kamfani, in ba wannan ba bai kare. Shi ma dai Malam Bana Ibrahim na kungiyar Front Patriotique pour la Souveraineté ya ce ko da shike cewa sojojin Niger na kokari a yaki da ta'addancin, amma akwai bukatar sake salo a cikin tafiyar. Bayan da anka samu juyin mulki a Mali da Burkina Faso, domin ka ce ya kamata a kwaikwayi wa'ancan kasashen a soma sayan kayan aiki a ba sojojinmu, kuma a hidda su daga cikin barikokin su shize su tar da ƴan ta'adda nan da suke su yaƙe su duk su ba su dama su zo su kashe muna fararen hula. Shi ma dai Malam Intinikar Alassane, wani ɗan siyasa a Nijar, cewa ya yi abinda sojojin ƙasar ta Nijar suka yi abin a yaba ne, amma lokaci ya yi da ya kamata hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar su fara tunanin batun miƙa mulki ga farar hula kamar da suka yi alkawari. Sojojin namu sun yi jan namijin ƙoƙari, kuma muna jinjina musu sosai. Yaƙi da ƴan ta'adda ya zama na wajibi gare su ne, saboda shi ne aka ɗauke su aiki. Kenan yanzu sai NSP sun ɗauki alkawali na cewa za su maido da demokradiyya. Yau muna cikin wajen watanmu na 7, shiru kake ji ba su yi program na transition ba. Kenan wanga abu ya kamata su dibo wajen shi, saboda shi ma yana cikin matakai na kawo kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta ce yanzu haka tana ci gaba da aiwatar da operation farautar busha a yankin Maradi, operation shara a yankin Tawa, inda a nan ma sojojin Nijar din suka yi nasarar kashe ƴan ta'adda da dama da ma kama tsagiru, a yanda a yankin Difa suka yi nasarar kama waɗansu motoci dauke da kayan abinci da katakayya da karafuna na ƙera jiragen kwale-kwale da za a kai wa ƴan ta'adda Boko Haram a wannan yanki. Gazali Abdi Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.